Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'd. Masu kallon mu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirin Manuniya da muke gaito muku manya-manyan malamai domin tattauna akan ainihin tarbiyya da kuma zamantakewa. A yau ma ina tare da babban bakonmu wato Dr. Abdulkadir daga tarayyar Najeriya. Malam muna maka maraba a cikin wannan shirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malama tattauna akan yadda hanyoyin da za a bi domin dawamar da ainihin karsashin soyayya a tsakanin ma'aurata. Muka fara magana akan mahimmancin soyayya kuma da ainihin asalin soyayya a cikin addinin musulunci yadda Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam suka bayyana mana. Sannan muka fara magana akan matakai na soyayya. Ya za a mutum ya gane cewa yana mataki kaza har kuma yadda za a yi mu'amala da mutum a wannan matakin. A majalisun da ya gabata lokaci ya mana halinsa akan marhala kuma mataki na farko. Yau za mu so mu fara daga ainihin mataki na biyu insha Allah. Wato bismillah alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah da alihi wa sahbihi wa wala kamar yadda muka ce a matakin farko wanda kowa yana bin wannan matakin. Wani yakan dade wani baya dadewa. Wanda shine matakin magana disu wanda ido yake rufewa mutum ya je yana son waɗannan abubuwa. Mataki na biyu shine wato matakin da wato fahimtar juna. Wanda ake nufi da fahimtar juna shine a lokacin da ya faru wato wannan magana disin ya ja shi za ga cewa zai fara abu guda ɗaya, zai fara kokarin ya santa, yaya sunanta, yaya danginta, ina take zaune, a ina take karatu, waɗanne irin kaya take sawa, duk waɗannan labarai yake tarawa. wannan gane duk wanda zai zamanto zai hau wannan matakin bayan ya zo magana disu zai zamanto ya faru wato zai fara abin nan. Abu na biyu za ga ya fara kaddara ta, yana kimanta ta, shine a wani lokaci kamar misali ya ga wani abin taimako zai kokarin ya taimaka mata, motar ta za ta tsaya ko abin nan zai kokarin ya je tura saboda yana ganin kimanta da kaddara. Abu na gaba za ga ya fara kokarin sanin danginta, waye kaninta, waye dan uwanta, waye babanta. Wannan tara labarai yake akai. Shi yasa wancan matakin muka ce ba a aure ana saboda bai gama tara labarai ba, bai tara ba. Wannan kawai wani abu ne ya ja shi wanda shi ma zaka iya cewa ya fi karfin sa. To amma a nan yanzu tara labarai yake, yana tara labari, yana ganin waye yake son ta, waye baya kaunarta da waɗannan abubuwan. Daga zai iya wuce a kofar gidansu zai fara gaida kannanta yan uwanta in ya gansu ba san shi ba amma za ga yayi wani kyauta ko wanta in ya gani sai ya ji cewa yana kaunar wannan wan saboda kaunar da yake mata. Za ga cewa waɗannan abubuwan ya fara sanin waye abin. In ya ga a cikin yan uwan ya samu labari waye, in ba unguwar yake ba za ga ya fara zuwa unguwar, ya fara sama da yan unguwar. To wannan duk labari yake kokarin tara kanta. Wannan ana kiransa matakin fahimtar juna. Wato yana kokarin ya fahimce ta, wace ce wannan, shin za ta iya dacewa ta zama wanto matata ko ba ta iya dacewa. To wannan lokacin za ga cewa ba ka iya shi ma hana mutum ba sosai saboda bai ma gama yankewa ba. To a irin wannan matakin ne za ga wani ya fasa wani ya ci gaba. A wannan matakin? Tun a wannan matakin magana ɗisin ai zai fara zai zamanto saboda ai in dai ido ya buɗe kenan kana kokarin ka gano wani abu. Kana kokarin ka gano. Wataƙila zai ga danginta ba su burge shi ba ko suna da matsaloli. Ko sun tsane shi ko kuma ba su da tarbiyya mai kyau. Ko waye ba lalle ya daina ba gaba ɗaya, wani zai iya kawo maka tawili saboda magana ɗisin na da karfi tare da shi zai ce maka ai ita ce ni ita nake so kuma ita ta yi ba abin da ya dame shi danginta ko duk matsalolin da ke wannan mataki na biyu kenan. To bayan an zo wannan matakin, to mataki na uku wanda shine matakin da za shine ake cewa irtibab da larabci, wato haduwar juna, wato shine connection. Mutum ya zamanto ya haɗu, shine za a zo marhalar aure. Da ga ya fara tunanin wani kyauta zai mata, ya zai tura aje a haɗu da ita. To yayin da aka yi aure aka haɗu, to ana ibn qayyim Allah ya rahma a cikin littafin Sarawatul Muhibbin yana maganar cewa to daga wannan lokacin wancan magana din zai fara aiki zai fara raguwa. Shi yasa su Laraba suna da ka'ida tun a jahiliya har zuwa bayan wato idan ka al-hubbu batal, da zarar an haɗu da juna to wancan magana din sai daina aiki. An wuce shi. Amma yayin da aka samu irtibabin baya nufin cewa fa soyayya ta tafi. A lokacin kuma abubuwa za su fara zuwa saboda a lokacin zai ga cewa zai rinka hidima saboda ita, zai rinka abubuwa zai kyauta mata. Kuma a lokacin saboda dan adam abubuwa ne guda biyu, a can din nan hubbuka shay'i ummi wa wato makantar da shi
to a nan idan an samu haduwar juna to ido ɗaya ne yake makancewa, ido ɗaya sai buɗe. Ido ɗayan da zai buɗe shine idan da zai ga abu mai kyau, mara kyau ba zai gani ba. Shi yasa idan an yi aure, wato sabon aure ba ka yi hukunci akan cewa shin wato ya matsalar aure take ba, saboda komai mai kyau yake gani, da abin za a faɗa da shi mai kyau yake gani, kuma wanda ɗabi'a ce da ake son mu. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu da yin fa'al, ya juhibbul fa'al. Fa'al shine kai kokarin ganin abu mai kyau. Ganin abu mai kyau shine kamar yadda misali suke bada misali, idan da zaka bada farar takarda tas babu komai a jiki, kai digo bakin digo, kana ba wa mutane farkon abin da su ce me zaka gaya min akan wannan takardar, sai ce bakin digo, to idan sai yana ganin mara kyau kenan. Amma da kaga farar takarda katuwa amma dan digo dan wannan ko ya gani me sai ya ga mummunan abu, to shi a wannan matakin baya gani, farin yake gani. In zaka ce mara akwai baki ma sai ya ce maka babu baki, babu baki, yayi fari ne tatas. To a wannan lokacin an riga an haɗu, za ga yana santa, yana yin abubuwa saboda ita, yana kaddara ta, yana yin abubuwa da ta ce misali a wannan lokacin da Allah an ka fita ko za ka tuwo min da abu kaza, zai ce insha Allah, zai je ko da rance ne zai kawo mata, na zai kawo mata. In tana buƙatar wani abu ba zai tambaye ta ba, dan Allah ko za a ban naira 500 to shikenan gashi, zai ɗauko ya bayar, saboda tunani duk tunaninsa baya tunanin za ta yi wani abu wanda ba daidai ba, saboda baya ganin komai sai kyau. To mal a wannan maran tana yin abubuwa marasa kyau din shine baya gani kuma ba ta yi, tana yi amma ba zai gani ba. Wataƙila ta yi ado ba daidai ba amma ba zai gani ba, shi kawai kyan zai gani, shi kyan yake gani, ita ma haka take ganin sa. To a wannan lokacin haka ubangiji subhanahu wata'ala dan ya tabbatar da ikonsa, shi yasa da aka tambayi wani malami aka ce me yasa ubangiji, me yasa wani lokaci hakan take faruwa, saboda in Allah ya kaddara cewa ko za a samu zuriya, shi da kansa bayan ya wuce wannan matakin sai an ga wai to ya ake na auruwanci, to ba ya kai a ce wance ce matata, ko ita ta rinka tambayar kanta ya aka ido ya bude, dubiyin kenan. Subhanallah. To amma idan ubangiji ya yi niyyar hukuncinsa mutum ba zai ga waɗannan abubuwan ba. Wannan yana ɗaya daga cikin hikimar Allah subhanahu wata'ala kan cewa in ya bai kaddara abu ido sirri. To wannan ita ce ka'idar. Saboda haka idan an zo irtibat, saboda ya zamanto misali abin nan din ba kamar yadda muka da a wancan ba, da an zo irtibat wato haɗuwa da juna an zama ɗaya, to sai kuma a tsallake wani mataki zuwa mataki na gaba. Wannan matakin shine sabawa, an zama ɗaya, ta'awud, mutum ya saba. Shine za ka ga cewa ta fito da kaya ba ta yi wanka ba da safe, a da lokacin da ta zo farko a marhalar irtibat farko, kafin ya tashi wata ta yi wanka, ta ci ado, ta zauna, saboda ba ta son ya ga bangaren mara kyau. Shi ma za ga ya tashi ya goge bakinsa ya yi waye, duk waɗannan abubuwan zai yi kokari ya zamanto duk abubuwansa zai dan fesa turare misali kafin ya zo jinta. Amma yayin da ya zo mataki na hudu an zamanto ɗaya, shi ne za a ga namiji ya zauna ba ruwansa da kaya abin da ya fita ma waje kofar gida ya kai 12 ana ta hira da kayan marasa kyau, ita ma ta shiga kicin bata damu ba, saboda an zama ɗaya. A wannan matakin akan samu canji gaba ɗaya. Idan a matakin irtiba farko da suka yi aure ita ce masa dan Allah ban 500 ba zai tambaye ta ba, amma a wannan matakin da aka saba ta tambaya sai ce me zaki da 500, wanda a baya ba ya tambaya, ba zai tambaya ba, saboda a lokacin ya fara tunanin ya auna me za ta yi. Sannan a wannan matakin zai fara tunanin cewa ya gama sanin ta, ita ma za ta yi tunanin ta san shi. Shi yasa zaka ji watakila mata an za su tambayi unguwa, in wata yar uwar ta zo dan Allah to ki tambaye shi mana sai mu tafi unguwa tare, ce na san halin sa ba zai banna ba. To wannan matakin ake manufa an zama ɗaya, tana ganin kamar ta san shi. Kenan amma malam bata san shi ba kenan? Bata san shi ba, saboda hakikar dan adam ba ka iya sanin sa ba, saboda akwai dalilin da yasa yake yin haka. Ai shi yasa wani zai zo ya sa shi abin kaga ake ashe kenan ba halin sa bane, take tunanin haka halin sa yake. To abin misali a na gaba za ka ga cewa kamar ya fi kaddara abokansa ko ita ta fi kaddara kawayenta fiye da shi, wanda kuma a wannan matakin hakikar lamari ba haka abin yake faruwa ba, amma hukunci ne. Misali yayin da ka yi mun hukunci akan cewa wane kaza zai yi, to wannan akwai ka'ida da ake faɗa a rayuwa, cewa wannan ka'idatul jazb da turanci suna kiransa attraction, ka janyo wannan abin haka zai faru. Mun sha zaman Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu yi fa'al,
yayin da za ta tambaye shi a cikin zuciyarta ta janyo kan cewa lallai zai amsa to zai amsa. Amma in ta yi shakka sai ya yi wannan akasin, ko dai ya taraddudi ya ce me zaki da wannan kuɗin, to sai a samu matsala. To daga nan sai mu fara janyo abubuwan da ba su kenan ba, to daga wannan lokacin sai kuma fara samun wato tangarda aure. Ai kaza ne, ai kaza ne, ita kaza ce, ita kaza ce, ita kaza ce. Da ce zai yi tunani a gida, ni na tabbatar na bata kaza, zan zo in tarar da abin nan yanda yake a gida, ba zai tadda akasi ba. Amma idan ya zamanto ya yi tunanin akasi zai zamanto, wanda kuma ba wai misali wai waɗansu ne suka zauna suka yi bincike, manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, kuma shi ma ba shi ya gaya mana ba, ubangiji ne ya gaya masa. Ya ce anna inda zanni abdi bi, irin yadda ka yi zaton Allah subhanahu wa ta'ala zai sa wannan matar in ka je gida kaza za ta yi, haka za ka je ka tarar. Ka'ida ce wannan. Wanda dama wani yakan shiga cikin wannan babu? Na, yakan shiga. Saboda haka kai zaton Allah zai sa ta yi, sai ta yi. Sai Allah ubangiji ya ce to tun haka kake zato na a kanta, shikenan. Amma idan ya zama to ba na zaton mummuna a kanta, zan ce zan je in tarar ina da yaƙini na san Allah ya kaddara cewa kaza ma za ta yi, sai ka je ka tada ita ta yi wannan abin, sai ka zama to cikin kwanciyar hankali. Amma yayin da tun da ka ce wa Allah haka zai yi, kamar ka tsayar mar da ikonsa ne, sai ubangiji ya kyale, sai ya ce to haka kai zato na, je ka wannan abin ya fara haka. To wannan a marhalatu wato mataki wanda ya zama to na sabawa kenan. To a wannan matakin na sabawa daga nan ne za a fara ganin aibi, ai mata ta kaza, ai mata ta kaza. To daga nan sai ka tashi daga wannan matakin sai ka koma wani mataki kuma, muƙarana, kwatantawa. Kwatanta ta kenan da wasu? Kwatanta rayuwarka da rayuwar waɗansu. Idan ka ji wani ya zo yana ba da labari yana cewa ai mata ta kaza, amma wani ya yi dacewa la ni mata ta ba haka take ba. Kwatantawa kake. Idan ita ma ta ga waɗansu a waje, za akwai wai abin da suke cewa akwai soyayyar cikin mota da ake yi, za ga mata da miji a cikin mota suna hira ana dariya, a cikin mota ake yi, da sun je gida babu wannan, yawanci babu wannan abu. Sai ce kai amma ita wani ce ta ji daɗi, ta yi sa'a na wannan abu. Shi yasa suke bada wani kissa na a wato a kasashen larabawa wani abin ya faru, yana kai matarsa makaranta, ma'aikaciya ce, malama ce a makaranta. To kullum idan ya sauka, idan ya je ya kai ta makaranta, sai ya dawo sai ya buɗe mata kofa. Kasa wannan ba karamar girmama ba ce, mata da suke koyarwa a wannan makaranta suke cewa kai wannan ta yi dacen miji, ta yi dacen miji tana so, sai ta buɗe. Kullum haka ake, kullum mata sai sun zo sun kalla kai wata wadda ta yi dace. To kwatsam ashe abin da yake faruwa abu ne guda ɗaya, kofar ce ba ta buɗuwa ta ciki. Shi kuma sai ya sauka. Ashe ba fi sabilillahi ba. Fi sabilillahi ne, amma wato su suna kwatanta kansu ne da ita, sai suka tsani kansu, suka tsani mazajensu, alhalin ba wannan bane dalili. To yawanci akwai abubuwa da suke faruwa, kofa ba ta buɗuwa ta ciki, abinda nake faɗa kenan, kofar ba ta buɗuwa ta ciki, sai mutum ya rinka zaton rayuwarsa ce ba ta da daɗi, alhalin kofa ce ba ta buɗu ba, kai kuma kake zaton cewa rayuwarka ba haka take ba. To yawanci wannan mafi hatsarin mataki da ake zuwa kenan, na mukarana, mutum ya kwatanta kansa, mace ta kwatanta mijinta da wani wasu, ko kuma shi ya kwatanta. Mana za mu je wata blog shi mana za mu daura. Masu kallon mu kada ku nisa da akwatin talabijin. Yes.